Ke wanda kika sani kenan Hajiya Bilki, there is this I know, akwai wanda na sani ita ma babata ce ta rasu ta haife ta ita daya, bayan ta haife ta ita daya sai ta bar amana despite ana bata wahala, mijin aure ya zo, bayan da mijin aure ya zo za a aurar da yarinyan sai baban ya ce tunda ita ce yarsa ta fari babba ya mata kayan ɗaki na gani na faɗa, sai ita uwar rukun sai ta ce masa kishiyan wata kenan ta ce masa haba da Allah kuɗin mu zai kare ne akan wannan yarinya, kana nufin kuɗin mu ya kare ne kwata-kwata akan wannan yarinya, sai ta wani irin kuɗin mu ya kare, yan ta ce fa ita ce babban yata kuma kanta za mu fara aure kaza sai ta ce masa za ta yi tafiya ta je gaya wa yan uwa da abokan arziki za a yi maganar aure, ta kama yan suka tafi wani gari ta sami naka ita da wata kawarta, wannan life ake confess ba wai wani abu ba, suka je garin ta wani sami naka, bayan sun je ta sami naka kawarta na cewa sun yi kwana 3 zuwa 4 ba su ga wannan bokan ba, ta ce a rana na 4 da kyar saboda layin mata a jeji, ta ce gurmin jeji suka shiga, ta ce bayan ta ce da suka fakin motarsu a wani guri suka wuce a mashin aka kai su, ta ce a mashin din ma sun yi awa 2 ana kai su a mashin wata suna wani guri ana gari wa neman duniya, bayan sun je sun zauna a wannan wurin suka zauna suka gan shi da ya zo sai ce mata kina so a yi miki aiki irin na da ne ko kina so a miki sabon aiki, ta ce amin na da ira fi sauki, ita kawa tana kallo wani irin aiki ne na da, ashe ita ta kashe uwar, ashe uwar yarinya ma ita ce ta kashe ta, boka ya ɗauki ruwa ya kawo a ƙwarya ya baza garin magani a shi ga yarinyar da za a aure tana kwance a ɗaki akan gado, ya cire wani wuka ya wani abu ya miƙa mata ta dasa shi kawai jini ya taso a ciki, bayan nan ita kawar ce ta ce bari in bi ta mu je gida in je gani, da bokan ya tambaye ta ce me ya kawo ki saboda tsabaragen tsorata bata taba ganin masifa irin wannan ba, ta ce a'a ni da ma ba shiri ne bari mu je dai sai na shirya sai in dawo tunda naga ana dadewa kaza je, ta tsorata bata iya magana ba, bayan sun je gida suna komawa ita samu kawai da naze sun iso ko ana zaman makoki, ta kashe yarinyar saboda kawai abin duniya ta kashe har lahira. To ki duba ki ga irin wannan, mu duba irin wannan masifa